ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka cire security code na wayar Android. Sai ku biyo mu. Kamar yadda kuke gani wannan shine wayar da zamu kuma misali a kanta. Kamar yadda kuke gani ita wannan waya akwai security code a kanta wanda ba mu san wannan iri ba ne, saboda haka yau za mu nuna muku yadda za ku cire shi wannan security. Da farko abin da za ka yi shine za ka kashe waya kamar haka. Da zarar ka kashe wayan sai ka zo ka duba makunnan wayan da madanninka na karuwa bolin, sai ka haɗa su ka danne su lokaci guda, ka tabbatar ba ka ɗaga su ba har sai wayan ta kawo rubutun da za mu nuna muku nan gaba. Ko da ta kawo haka kada ka ɗaga waɗannan madannai har sai ta nuna maka wannan rubutu kamar yadda kuke gane shi. Da zarar wannan rubutu ya bayyana a jikin wayarku sai ka zo ka yi amfani da madanninka na ƙasan bolin na rage bolin, sai ka danna shi kana zuwa ƙasa har ka zo wajen da aka rubuta wipe data factory reset, shine wannan. Saboda haka za ka dawo ka danna madannin kunna wayanka sau ɗaya. Da ka danna shi zai nuna ma wannan fuska, saboda haka sai ka koma ka ƙara amfani da madannin rage bolin ɗinka domin ka yi ƙasa ka zo wajen da aka rubuta yes delete all user data. Da zarar ka dawo kansa sai ka zo ka sake danna madannin kunna wayanka sau ɗaya. za ka yi tana wannan rubutu, da zarar ta gama za ta sake dawo maka da wannan rubutu na saman wayarka kamar yadda kuke ganin shi haka. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba sai ka danna madannin kunna wayarka sau ɗaya kamar haka. Da zaran ka danna za ka ga wayan ta ɗauke, kada ka damu sai ka jira ta kunnu da kanta kamar yadda kuke gani. Da zaran ka jira wayanka ta kunnu, wannan shine fuskar farko da za ta fara nuna maka. Saboda haka sai ka danna alaman get start. Sai ka zo ka taba alaman next, sai ta nuno ma wannan fuska. Ka sani idan wayanka akwai Google account ba za ka samu wannan rubutu na ƙarshen ƙasa ba, wannan shine za ka taba wayanka ta bude. Da zaran ka taba shi zai nuna ma haka, amma idan wayanka akwai Google account ba za ta baka damar ka yi hakan ba, sai ka cire shi. Saboda haka za ka zo ka danna next, sai ka zo nan wuri ne da za ka rubuta sunanka idan ka ga dama. Idan ba ka so rubutawa za ka iya wuce shi ta hanyar taɓa alamar next. Nan wurin da za ka sa security ne akan wayarka, amma shi ma idan ba lokacin za ka saka ba za ka taɓa not na, sai ka zo ka danna continue skip anyway, sai ka zo nan ka shiga na. Da zaran ka shiga za ka ga wayanka ta nuna ma wannan alama, ma'ana ta fita. Kamar yadda kuke gani wannan waya ta fita daga security code. Yanzu zan iya shiga duk inda na ga dama, kuma koda na danna hasken screen ya dauke ya dawo za ku gani ta fita. Mun gode da kasancewar ku, kada ku manta ku danna alamar subscribe. Mun gode.